Tofa ana wata siga wata yanzu jami'an hukumar DSS sun kama Sadik Sani Sadik bayan ya fito kuru-kuru ya zagi shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinibu. Dan ba ku manta ba, sati ɗaya daga wuce baya wannan fitaccen jarumi a masana'antar Kannywood ya fito ya ci mutuncin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinibu, wanda kuma mutane da dama sai da suka fito suka gaya masa gaskiya. Lalle bai kamata a ce ya fito ya zagi shugaban ƙasa ba, ya yi ƙoƙari ya janye kalamansa. Amma Sani Sadik ya nuna cewar lalle shi ba zai iya janye wannan kalamai ba, domin yana ganin duk abin da ya faɗa akan shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinibu maganganu ne na gaskiya. Don haka sai dai duk abin da zai faru da shi kuma ya faru da shi, wanda gashi nan yanzu ya zama kansa salalan tsiya. Sanadiyar haka yanzu haka jami'an DSS sun cafke Sadik Sani Sadik, wanda kuma a ƙarshe kowa san cewar DSS idan suka kama mutum lalle ba ƙaramin wahala ake bashi ba. Na farko, hannun DSS ba a ci a ƙoshi ko da wani lokaci, sannan ba a wanka a gurin, ba a wanki, haka kullum kuma za a dinga dukanka, wanda kuma da kanka sai ka amsa duk laifin da ake tuhumarka a hannunsu, musamman ma wanda aka ce dan talaka ne ya shiga hannunsu. Domin dai kowa ya san yadda 'yan bindiga su ma suke mutane, in sun kama su dinga musu rashin imani, dukan safa daban dukan rana daban. Ta lalle fa suna koyi da abin da DSS ne suke yi, domin lalle su ne suka koya musu. Domin da dama idan a kai mutum state CID, to za ka ga wani lokaci wajen wannan mummunan duka da ake mishi da kuma hana shi abinci da ake, sanadiyar haka sai ka ga ya mutu. Kuma wannan aiki kowa sai ya san jami'an tsaro ne suke yin sa, domin da dama irin wa'innan azabtarwar da ake mutane, za ka ga hatta hukumomi na kare haƙƙin ɗan adam suna fitowa suna kokawa akan cewa lalle wannan cin mutunci jami'an tsaro suke. Lalle dokar ƙasa bata ba su dama ba, shi an ce lalle a kama mutum ne kawai a mai tambayoyi, in ya baka amsa shikenan, abin da ya faɗa ka rubuta, in ma shiru ya lalle ka ɗauke shi ka miƙa shi kotu. Ita kotu ita ke da ikon ta gano gaskiyar al'amari. To amma sai ga su jami'an tsaro suna yin abin da ya wuce gona da iri, wanda za a kama mutum a dinga dukansa, wani lokaci har ya rasa rayuwarsa. Idan ba ku manta ba, idan haka ta faru a jihar Kano, lokacin da wasu 'yan civil defense suka zargin wani abokin aikinsu wanda kuma dan banga ne, wanda duk in za su fita aiki lalle yana kan gaba domin ya tabbatar da cewa an kamo mai laifi. Amma kuma sai suke zargin lalle musu wani sata, wanda kuma ya gudu ya tafi sabon garin Kano inda ya je boye. Amma kuma daga baya inda suka yi tracking ɗinsa suka gano inda yake, suka je kuma suka kamo shi inda suka mai dukan tsiya. Daga nan kuma suka tafi da shi gidan iyayensa, inda suka je har ɗakin sa suka bincika domin su ga ko za su ga wannan kuɗi suke zargin ya sata musu. To amma kuma ikon Allah da suka je ɗakin sa ba suka komai ba. A wannan lokaci yan uwa da abokan arziki da kuma abokanansa suka nemi cewa lallai a sulhu, wannan kuɗi za a biya su saki wannan bawan Allah. Amma suka nuna cewa lallai su ba su sake shi a wannan lokaci ba, lallai sai an hukunta shi, tunda dai lallai yayi suna zargin yayi sata, to lallai fa sai an hukunta shi daidai abin da yayi. Wanda kuma ana tunanin a lokacin za su kai shi kotu ne, to amma kuma ba su kai shi kotu ba, wanda take yanke suka yanke mishi hukuncin kisa ta hanya da duka take a ofishin su suka kashe shi. Bayan kuma sun kashe wannan bawan Allah, sannan suka dauko gawar ranga-ranga inda suka ce za su kawo iyayensa. Daga iyayen suka ce lallai su ba su karbi gawansa ba, tunda yaran su an kama su lafiya kalau ne, kuma sun buƙaci a yi sulhu domin su biya wannan kuɗi. Amma kuma su wannan yan civil defense suka ce lallai su ba su karbi wani sulhu ba, lalle duk abin da suka yi niyya lalle sai sun masa, tunda suna ganin cewa su a matsayin hukuma suke, wanda kuma a ƙarshe suka kashe shi. Wanda kuma ka ga misali kai da aka yi musata kuɗi kace kai baka yadda ba, sai da ka ɗauki doka da hannu, to shi kuma wanda aka kashe mu ɗan to kaga shi ma ba zai taɓa yadda ba. Wanda kuma irin wannan kaga shi ke jawo a dinga fitina a ƙasa, wanda ko da wani lokaci su jami'an tsaro ana son lalle su ne su kula da dukiyar al'umma kuma su kula da rayukansu. Amma kuma za ka ga mafi yawanci jami'an tsaron mu na yanzu aikin da suka ɗauki alƙawari za su yi daban, abinda kuma suke a zahiri daban. To shi yasa kuke gani kullum matsaloli sa ta karuwa a ƙasar tamu Najeriya, an rasa yadda za a yi ba garin su. Kuna gani ko shekaran jiya na haka jami'an tsaro suka shiga wani ƙauye a jihar Kano inda suka banka ma garin wuta, sannan suka kakkashe mutane da dama, suka kone dukiyarsu. Wanda kuma wannan abu da suka yi lalle kowa san ta'addanci ne, domin in ba dan ta'adda ba babu mutum zai yadda za a yi kana zaune da iyalanka da komai zo ya banka maka wuta, sannan kuma ya kama wasu daga cikin ku tafi da su. Dama yan ta'adda su suke irin wannan abu. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa ka wata tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share din bidiyon nan kai lakin, muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don kwalla. In dai ta tabbata da gaske an kama Sadik Sani Sadik, an kama Sadik Sani Sadik, in dai ya tabbata da gaske kuma jami'an tsaro ne suka kama shi, to hakan yana nufin kowane ɗan Najeriya ya gane cewa ba mulkin demokarasi ake ba a Najeriya. Ana mulki ne irin na zalunci, irin na kama karya. Ana mulki ne wanda ɗan adam bai isa ya furta kalaman bakinsa ba, bai isa ya faɗi ra'ayinsa ba.
So saboda haka ina mai kiran ku da jan hankalinku, kar ku yadda ku zaɓi mutumin da bai san 'yancin 'yan adam ba zai bar su tofa albarkacin bakin su ba, balle a gane menene matsalar su a gyara. Kuma dole ne idan har kana gwamnati, dole ne idan kana shugabanci, dole ne ka fuskanci kalubale irin na zagi da kuma na suka. Wannan ya zama dole, ya zama dole ka ɗauki haka a gurin abokanan adawa. Ko da adawa yake yi bai karya doka ba, kuma za mu yi Allah wadai da waɗanda suka kama shi. Mu dai mun san ‘yancinmu, kuma har abada ba za mu daina magana akan ‘yancinmu ba, sai dai idan rayuwarmu baya jikinmu. Saboda haka ina kiran kowane talaka ya gane cewa kada ya yadda ya zaɓi azzalumar gwamnati da ba ta barin talakawa su tofa albarkacin bakinta, kuma kar ya yadda ya zaɓi azzalumar gwamnati da shekara da shekaru ta kasa kawo musu zaman lafiya, ta kasa kare rayukansu, ta kasa kare dukiyansu, ta kasa kare su, ta kasa barin su tofa albarkacin bakinsu. Ba za mu taɓa yadda da mulkin kama karya da mulkin mallaka ba. Abu ya ɓaci fa, an kama Sadik Sani Sadik. Yanzu ne da ka gane 'yan arewa son gaskiya suke maka ko kuma na ƙarya ne. Yanzu ne da ka gane ko kwangila aka bashi mun yadda muna son shi yayi kwangilan. Yanzu ne da ka gane kana da masoya ko baka da shi. Justice for Sadik Sani Sadik. Free Sadik Sani Sadik. Free Sadik Sani Sadik. Mu ta repost muna maganganu, kowa yayi magana kawai. Wallahi talla mu ba mu da freedom of speech kenan. Justice for Sadik Sani Sadik. Free Sadik Sani Sadik. Free Sadik Sani Sadik.